A wannan mako dai abin da ya ja hankalin mutane a Najeriya shine hasashe da aka ta yi cewa yau Juma'a shugaban ƙasa zai angwance. Wato yau Juma'a shugaban ƙasa zai ɗauki amarya. To wannan labari an shafa kimanin za a ce kamar mako biyu kenan, mako ɗaya zuwa mako biyu ana ta yawo da shi a kafafen sada zumunta. Kuma wacce ake magana cewa shugaban ƙasa zai angwance da ita ba baƙuwa ba ce ga harkokin gwamnati. Hotonta an ta yawo da shi a kafafen yada zumunta, kafafen sada zumunta, inda wasu suka ce ranar Juma'a ne ma, wato a yau kenan, shi shugaban ƙasa za a ɗaura aurenta da shugaban ƙasa. Wasu na cewa dalilin da ya sa kenan uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙauracewa fa da shugaban ƙasa tun da ta dawo daga hajji ta tafiyar ta Makka. To Juma'a ta zo, wannan aure dai kamar yadda muka samu labari ba a ɗaura shi ba, kuma a yau Juma'ar bayanai suka yi ta fitowa cewa maganar nan ƙarya ce, shaci faɗi, fake news ne wanda wasu kawai suka ɗaukar wa kansu. Amma wasu na cewa, Hausawa na cewa in babu rami me ka maganar rami, in babu rami me ka maganar rami. To a ɗauka ma babu rami, ba za mu ɗora alhaki ko kuma laifi ga wani ba, amma ya kamata a ce tun da aka fara labarin nan bayanai sun fito daga fadin shugaban ƙasa cewa labarin nan ko gaske ne ko kuma ƙarya ne. Ni a gani na a matsayina na ɗan jarida bai kamata a ce an bar shaci faɗi tana ta tafiya, shaci faɗi na ta yawo ba tare da an fito an ƙaryata ba sai da lokaci ya ƙure. Irin wani abu zai iya kawo damage ga gwamnati, ko kuma zai iya kawo, ko kuma zai sa labarai na ƙanzon kurege su yi ta tafiya. Jama'a, wannan fa shugaban ƙasa aka ce, ko magana ta aure aka kawo, magana ta kishi. Masu goyon bayan Hajiya na cewa ai bai kamata shugaban ƙasa ya aure ba, ai bai kamata kaza kaza ba, ai bai kamata. Babu wanda ya kamata a ce ya hana aure, ba a hana aure idan maganar nan gaskiya ce. Ta yi watakil surutai ne suka yi yawa aka kawo ƙarshen maganar nan aka ce ƙarya ne. Ita ma wacce ake cewa ita ce amarya ta fito, akwai wani tweet da aka yi ta yawo da shi cewa ita ta yi tweeting ta ce maganar nan da ake ta hayaniya a kai cewa za ta zama amaryar shugaban ƙasa ƙarya ne. To ita kanta, ita ce kansa wannan tweet wasu sun fito sun ce ƙarya ne, fake handle ne na mutum na ita amarya. To wanne za a yadda da shi? Daga bisani kuma wasu bayanai sun fito daga wanda aka ce daga fadin shugaban ƙasa suke, na cewa batun nan na ƙarya, amma sun fito sun yi lattin kuma bayan bayanai na ƙanzon kurege ne, na gaskiya ne, sun ta yawo a kafafen sada zumunta. Mu a ganin mutunci ne ya kamata a katse hanzarin irin wannan bayanai, ko kuma a faɗa gaskiya ne cewa shugaban ƙasa, irin ana bari irin wannan bayanai suna ta tafiya, bayan an kashe wannan wani ma zai fito, bayan an kashe wannan wani ma zai fito. To duk da yanzu kafafen sada zumunta, wato social media kenan, social media accounts na taka rawa wajen baza labarai. Mun sani cewa suna taka rawa kuma wajen baza labarai na ƙanzon kurege. To wannan wata magana ce wacce ƙila za mu yi ta nan gaba. Ya kamata a ce an bari irin wannan labarai na ƙanzon kurege na yaduwa, na ci gaba da yaduwa, ko ko a'a menene amfanin irin wannan labarai na ƙanzon kurege?
suna da amfani ko ku ba su da amfani. Shin labari na ƙanzon kurege in ya taso akwai wani ƙanshin gaskiya ko ku a'a? Kuma 'yan ƙasa za su so su ji ƙarshen labarin ƙanzon kurege. A ce an bincika wani ne ya fara baza labarin na ƙanzon kurege, in ma da hukunci a hukunta shi. Ko kuma a fito a ce wannan labari na ƙanzon kurege labari ne yana da ƙanshin gaskiya ko ku ba shi da ƙanshin gaskiya. Akwai fa misalai da yawa na irin waɗannan labarai na ƙanzon kurege waɗanda suka taso, waɗanda kuma wasu sukan yi musu dameji. Bai kamata a ce mutane masu daraja a ƙasa ƙila ana yin labarai nasu wanda kuma labaran nan ba su da ƙanshin gaskiya ba. Wasu za su ce ai ba za a iya controlling ba ko ba za a iya hana, a'a za a iya. Akwai hanyoyi da yawa. Ni na san cewa ko da bidiyo aka yi posting, akwai yadda za a yi tracing waye ya fara posting wannan bidiyo. Ko ba haka bane? Ko mutane masu harka da social media ya kamata ku daina sharing ko kuma ku daina rarraba abu da ba ku san inda ya samo asali ba. Idan ni ne misali na je a matsayina na ɗan jarida na je na ɗauko labari, to ko an tsiye ni an ce na ka samu labarin nan, zan iya faɗa. Labari ga inda na same shi, ga inda na same shi, misali akan har iyaka yadda zan yi dependent, zan iya kare labarina. Amma idan ka ɗau labarin wani kai share, zai yi wahala in an zo an tsiye ka ka iya kare labarin nan. To yanzu misali me za mu yarda da shi? Duk bayanin ma da ya fito na cewa labarin nan gaskiya ne za a ce ƙarya ne, labarin nan ƙarya ne za a ce ƙarya ne. To wanne za a yarda da shi? To amma a yau dai akan abin da muke magana, a yau dai babu shakka ba mu ji labarin cewa an ɗaura wannan aure ba. Kila sai nan gaba wani abu zai taso kuma wanda wasu za su an daga ɗaurin auren nan zuwa gobe, an ɗaura auren zuwa sati mai zuwa, a can wannan gari na kusa da Katsina za a ɗaura auren kaza. Amma babbar magana ita ce, ya kamata labari in ya taso idan ƙanzon kurege ne da wuri a daƙile shi. Ya kamata labari idan gaskiya ne da wuri a tabbatar da shi. Ai ba laifi ba ne don shugaban ƙasa da amarya, ko laifi ne? Ita dai Hajiya za ta ji ba daɗi. Amma kuma wasu na cewa baba yaushe kowace shekara a kowane whatever age mutum zai iya yin aure. Jama'a daina hana aure. A daina hana aure, a daina sukar aure idan an ce za a yi aure. An rika surutu kenan, surutu wai zai amarya bai duba shekarunsa ba, bai duba wane ne ba, waye a daina. Mu musulmi ne. Idan shugaban ƙasa ce zai aure ba zai iya riƙe ta ba ne? Shugaban ƙasa ne ba. To amma ya kamata jama'a a rika daƙile labari na ƙanzon kurege. A daina shaci faɗi ko kuma a daina yadda da shaci faɗi. Don wani wannan magana ce ta aure, amma wani shaci faɗin zai iya haifar da matsaloli a ƙasa. Ƙila ko wasu shaci faɗin za su iya haifar da ƙiyayya tsakanin wasu. To abinda za mu yi magana da a kai kenan. Na gode, sai anjima.